zan sa gwanin da yayi wa gyaɗa ɓawo. Allah kenan yayi nufi gwanin mu fa ya dawo. Cikan dawa mirgano masoyansa ya jawo. Da shi mun yo ayari muna murna mun dawo. Jarumi ga zakin maza ku kauce giwa a radi ta girme bangaza, wanda ta doke a radi shine zai girgiza. Kai can makiyan ka walla duk ba su kamar mata. Sarki ɗaya mai kamar dubu alkairin Kano, halinka nagartar ka walla kowa duk ya sano. Kana karfafa ɗalibai ashe jama'a sun gano. Masoyan ka ba har suke da kai har jama'ar rano. Lale da kai tsayayye kuma garkuwa. Madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa. Sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Gaishe ka nake Amini dan Ado Bayero. Kai ne fitila gare mu haske yau mun taro. Magauta kara zana su sun zama 'yan kwararru. Kasu yau ba nasara da sun hau sai sun duro. Allah ga mai garin mu dan Ado san Kano. Ka kara masa lafiya da kishin jama'ar Kano. Farin gwiwarsa ne al'umma ya ga ya gino. Sirenu waɗansu su ci gaba ne a jihar Kano. Lale da kai tsayayye kuma garkuwa. Madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa. Sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Allah na nufo gare ka koko na babba ne. Kai ke mana yau da gobe Allah ikon ka ne. Ka ba mu ruwa na sama ashe alkhairin ka ne. Misha zai kore kishi hakan duk daga rabbi ne. Allah nai kamun gaba da manzon mu Muhammadu. Ka zamo gatan aminiya Allah wahid. Ka tsare baya gabansa ya Allah majid. Ka kula da mutan jihar mu dan daye Ahmadu. Lale da kai tsayayye kuma garkuwa. Madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa. Sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Sarki na garin mu ni nake yi ma tambura. Ni ne yau dai na kasani dan siti da tambura. Ya zo raina sanya zuciya ta yau tai fara. Alkhairin Allah ya kai wa kowa yau ba jira. Masoyan ka maza na gaske yau kowa zan kira. Isa dan Maryam na gaida pilot sai godiya. Rulla gaishe ka jarumi ba ka hayaniya. Magauta ka razana su lallai sai godiya. Lale da kai tsayayye kuma garkuwa. Madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa. Sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Amintacce ne Aminu babba mazajen kwarai. Masoyin sarki Aminu ya gagari sakarai. Gaishe ka na dan agundi dattija mazan kwarai. Ruwa ne iko na rabba ya sauka garai garai. Tarde na dino mazan kwarai masu halin damu. Babba nake so in faɗe ka gyara jikan jamu. Matasa yau ka rike silarka ana kodu. Da ka gifta ko ina a dinga faɗin romo. Lale da kai tsayayye kuma garkuwa. Madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa. Sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Abbas maje dan Bayero gaishe ka nake yi. Baura kake na
girmi bulayi a gauta ka razana su kai ɗai suka shayi amanar sarki aminu ƙaunar ka nike yi. Baba awai su mazan kwarai masoya na yi gaisuwa aladi man sallama uba ne kuma garkuwa fatan nasara na yi gare ka ba mu kulawa tijani saraki gwanin mu yau ba ka da damuwa. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa madalla yau da kai aminu muna gaisuwa sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Ahmad Ibrahim na faɗe ka na ma sallama ka challa a gaishe ka ɗan amana mai azama sunusa halifa na gaida zaki dangin zuma ina badde ne kabiru fatan kairi na ma. Alhaji Abdallah Haruna kwari a gaishe da kai makaman shamaki amanar sarki da kai kariri na ce jarma rabbana ya kula min da kai zaginci garin Kano a dole na sanyo da kai. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa madalla yau da kai aminu muna gaisuwa sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Yari mana ke san baɗi Umar Ado Bayero ɗanin sarki na garin mu gaida jinin Bayero akiran so na yi maka ku bani aran biro daraja girma gare ka yau ka wuce zero. Kabiru Kurot zan faɗe ka kakai na ya baka baba ta hajji nake faɗa Allah ya tsare ka ɗan abu ne babban zagi Allah ya kula ka ina odi direba wallaka kai na ya baka. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa madalla yau da kai aminu muna gaisuwa sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Karba mutanen ɗorayi masoyi ne na gaske amana sarkin tafarkiwa ai maka leƙe alin aliji gogare ni yau ka wuce aike Walid kurna zan faɗe ka har kai na yi wage. Ciyaman yau abba ne ɗagi na yi makalale abu ne ɗan mori na faɗa ai mini kulle kardan ɗan rimi a gaida kai na yi makalale samu sawa in faɗe gadon ka kai sele. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa madalla yau da kai aminu muna gaisuwa sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Ibrahim bis na ofis barkan ka da warhaka sani mutanen zakirai turmi kake jure daga ikira oto kake Allah ya daɗo ɗaukaka Anas manja labule kake rufe sirrin daga. Sarkin yaƙi Mustapha a gaida mazajen kwarai Nasiru Usman Ziko kun kera batun sakarai Yahaya ɗan gwangwazo na gaida ka gani sarai Lubudin sarkin Kano da dija mazajen kwarai. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa madalla yau da kai aminu muna gaisuwa sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Tare a gaida Ziko baka da damuwa baban gida ne ni na gaida MC ya rayuwa Hassan Kabara san faɗe ka bani ba cutuwa bebege ne yau Jamilu ni na yi maka gaisuwa. zo na yi maka sallama, ni da na zo gare ka walla yau na ga burin zama, da zandar
sasi har ta kai gana da ɗayin hikima. Allah gata ne gare ka shi zai maka anjima. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa, madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa, sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Sarkin adabi na Hausa rabu da ɗaukaka, amanar sarkin garin muturmi jure daga magauta sarki Aminu kasa sun zauɗaka, suna a cikin firgici a bar su a rana tsaka. Sarki ne a radile ma na gaya daga, imami malam kamali sallah na gaya shiga, Abdulkadir sirgi magauta ka jijjiga, Husaini na ce ka bara hannu na gaya ɗaɗɗaga. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa, madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa, sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Ina odiya ne direba tuki layinka ne, sani na gezawa na gaida kai yau girman ka ne, Usman Galadiwa kai ma na yi baitinka ne, Husaini ma karuwa na ce to dandati ne. Sani na sanyo yau da kai kwano yau taken ka ne, silla makama tambarin ka nai kar a gana zake, ina Isa Alhaji na sai mama daban yake, Allah ya ji gangar kuwa a jaji daban yau take. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa, madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa, sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Siyaman Khalid na midiya sanni da kokari, Aiman Ado na faɗe gaban so na yi jinkiri, Kamal hoto sai da kai a ƙarai mana haƙuri, Abu ne gwamna saraki yau rai na gayai bari. Mazaje na faɗo na gaske yau kowa na yaba, Allah ya kula mun da su tsare su da duk fargaba, masoyin sarkin garinmu shine ɗaya jagaba, abun farin 'yan Kano tsayayye kuma shugaba. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa, madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa, sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Kyabba na ga ta yi kyau jikin jagoran gabas, Allah ya kula min da kai tsayayye yayan awas, magauci ko ya iso kukan sashi ya yorubas, ya ganka mu da firgici da tsoro yau tabbas. Dashen Allah ziljalali tushen ka da kyan iri, waken suya yau a radika gagaru kwari, sarki na gari namu walla yau baka da wari, su ma sun shaida a radi sai fatan kairi. Lale lale da kai tsayayye kuma garkuwa, madalla yau da kai Aminu muna gaisuwa, sarki na jihar mu yau muke yi wa marhaba. Allahu abin nufin mu shine mai zamani, hikimarsa ya so ya yi ka har ya yi maka rawani, baiwa tari gare ka sarki mai kwarjini, na tare da Allah a radu ba shi ba razani. Sadauki sara suke gana tsaye dai gamji, ku kauce nan walla na ga zaki yayi gunji, kai da yake sa razani ga sarki mutan jeji, cikin sirri bar garin mu ko ai maka keji. Lale